fans ina yanzu ne ina kwanciya naga ana ta tagin dina a wani video da mahaukaciyar nan ta yi tana ɓaci tana zagin uwar mutum uban mutum dan Allah ba da ni take ba ku daina tagin ina fans ina ke yanzu ba kya jin kunya ki fito social media kina zagin iyaye mutane kina zagin uwar mutum da uban mutum to bari in gaya miki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya zage uwar mutum me shi bai rama ba to uwarsa ya zaga kai tsaye ke ba kya jin kunya kina zagin iyayenki dan Allah ku daina tagin dina fans wai an cire ta a kannywood tana masifa sai ka ce an cire ki a halarar manzon Allah ke ba kya jin kunya me a cikin ta dan Allah ku daina tagin dina ni ba zan fada da wannan kazaman ba dan ba kyau zagin halittan Allah ba in na kunduma miki wani ashar inna lillahi wa inna ilaihi raji'u zaki gwamnce ya akai kika zo duniyar nan kina nan tatiyar baki aure ba har yanzu baraki na su ba gwamman mu mun yi aure tun muna 16 17 ko yanzu kasuwa ta tare dan koyi ya ci riba